Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku. Sunana Ahmad Muhammad. Tambayar tamu ta yau ita ce, wace halitta ce wanda idan ka bata abinci za ta rayu, in kuma ka bata ruwa za ta mutu? Ku biyo mu domin amsa wannan tambayar. Yawa. Wace halitta ce idan ka bata abinci za ta rayu, in kuma ka bata ruwa za ta mutu? Wace halitta ce wannan? Wace halitta ce in ka bata abinci za ta rayu, in kuma baka bata ba za ta iya ta mutu? A'a. In ka bata ruwa za ta mutu, in kuma ka bata abinci za ta rayu. To minti biyu bari ni dan yi nazari kaɗan. Ya tsanake hankalin kwance. Gaskiya wannan ai ba dabba bace ba halitta bace. Mene to? Ai ba halittan da baya amfani da ruwa ai. In dai halitta ne. Okay, kana ga babu kenan. Gaskiya babu. Muna tambaya ne, wace halitta ce wanda idan ka bata abinci za ta rayu, in kuma ka bata ruwa za ta mutu? In ka bata ruwa za ta mutu. To gaskiya dai ina tunanin wannan halitta tana da wahalan samu. Amma dai na san dai akwai dai wani damo, wata halitta damo. Yana iya wata ɗaya ma bai ci abinci. To yana fitowa ne ko yana ci abinci don kan ma a ce bai ci ba. Kamar maciji dai yana shan ruwa wannan amma wannan dai abin gaskiya shi na sani. Okay, damo. Okay, amma shi ya sha ruwa zai mutu ko zai rayu? Shi zai rayu sosai. Okay, amma wannan zai mutu ne. To gaskiya wanda zai mutu ne ina tantama, gaskiya ban san wannan kalan. Okay, to shikenan, mun gode. Irin wanda ba ta da lafiya in ka ba da abinci, to in ya ci abincin dai kamar in Allah ya ba shi sauki, in ya samu sauki abin zai mutu, ai ba zai taba manta da kai ba. Shine. In ka ba shi ruwa fa zai mutu? Ba zai mutu ba, amma dai dan kaɗan zaka ba shi ruwan ya sha. Okay, to wannan in ka ba shi ruwa ko yaya zai mutu? To ai sai ka roƙa Allah. Ubangiji Allah in ka roƙe shi, in Allah ya yarda ba zai mutu ba. Sai ka ba shi ruwan sha. Yawa. Wace halitta ce wanda idan ka bata abinci za ta rayu, in ka bata ruwa kuma za ta mutu? To halittar da in ka bata ruwa za ta rayu. Za ta mutu. Za ta mutu. In ka hana ta. In ka bata abinci kuma za ta rayu. In ka bata abinci za ta rayu. In ka bata ruwa za ta mutu. Wace halitta ce? Wannan kai. To wannan halitta, wace halitta ce wannan to yanzu mu gani. In yi tunani. Za ta mutu, in ka bata abinci za ta rayu. Gaskiya ban da wannan tambayi mai gida. Mun gode. Me ka za barka dai? Barka dai, ya garin ya aiki? Lafiya kalau. Masha Allah. Zan tambaye ka ne. Allah ya sanar sani. Wace halitta ce wanda idan ka bata abinci za ta rayu, in kuma ka bata ruwa za ta mutu? Wace halitta ce wannan? To ni na Hausa ne dai abin mai wuya. Wani irin halitta ce wannan wanda in ka bata abinci za ta rayu? Gaskiya ban san wannan ba. In kuma ka bata ruwa za ta mutu? Abu da kan mai wuya fa. Kawai ka ce baka sani ba, ka huta. Ban san wannan ba gaskiya, ban san wace halitta ce ba. Okay, baka sani ba. To shikenan, mun gode. Ya kasuwa? Alhamdulillah, aiki. Lafiya kalau. Wace halitta ce wanda idan ka bata abinci za ta rayu, in kuma ka bata ruwa za ta mutu? Wace halitta ce wannan? To, dan adam da yana da kyau a bashi abinci. Ani tuni na daɗe da sanin haka. Don haka hana abinci kuma an samu matsala. Ko ba haka ba ne? Yawa. Ita in ka bata abinci za ta rayu, in kuma ka bata ruwa za ta mutu. To, wani wace irin halitta ce kuwa? Ta nan ka bullo? Za ka koma. Ban sani ba ne. To, ne ma gaskiya ban sani ba. Okay. Ba matsala, mun gode. Mun lafiya. Lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau. Wace halitta ce wanda idan ka bata abinci za ta rayu, in kuma ka bata ruwa za ta mutu? Wace halitta ce wannan? To, halittoci ai sun danganta, suna da yawa. Halittar da zaka bata abinci ta rayu kuma ka bata ruwa ta mutu, to kai a tunaninka wace irin halitta ce wannan? Tambayan ka nake, ko Allah sa ka sani. To, ni a iya tunanina halittar da zaka ba abinci ta rayu suna da yawa.
In ka bata ruwa kuma ta mutu. idan ka bata ruwa kuma ta mutu, amma kuma ba mutum ba lalle bane ya iya gane ta saboda halittar ubangiji ne ya yi ta. gaskiya ne. Amma ni a iya shaida abin da nake gani gaskiya ban iya faɗi ma ko menene, amma ba a rasa saboda duniya da yawa, kuma abin da ka sani ba lalle bane in san shi, abin da na sani ba lalle bane ka san shi. Gaskiya ne. Ka ji iya uzuri na. Ba matsala, mun gode. Allah ya taimaka. Yawa lafiya kalau. Ya kake? Alhamdulillah. Wani abu ne wanda idan ka bashi abinci zai ci, in ka bashi ruwa kuma zai mutu, wace halitta ce wannan? Ai tambayan kan nan yana zuwa kaina kawai. Wuta. Wuta? Eh, Ita ce in ka bata abinci za ta rayu, in ka bata ruwa kuma za ta mutu? ƙwarai kuwa. Ka tabbata? Na tabbata. To shikenan, mun gode.